girma ya zo, fitar muradinka har yayi tozo, bara na burge ka, na zam gwarzo, mazo na saye ka, sai na zazzo. akwai dalilin in na ce akwai kauna ta kai. Ki ta farin ciki burina kenan, ga kina ta dariya shi kenan, kuma kike so zane zami miki sannan abinda baki yanda mai kyawu yanda mai kyawu yanda ashe daga zauna ma ana daga kwanta ma ana tafiya kake kana sama kake kana kana samu to muna godiya mun gode da Allah kowa mai ya fari ne kyakkyawa ta Bayana ne ke min ciwo, na ganin na kudace ta tashi. ina da sauri ke nake so kina nan harina kin ji duniyar nan ban kula wata in ba ki ba Kai nake so, kana nan a raina, ka ji duniyar nan, ban kula wani in ba kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan sabon bidiyon da muka taho muku da shi a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan idan yau ne farkon ziyartar ka ko ziyartar ke cikin wannan tasha ta mai albarka ku danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Fitaccen mawaƙin nan wato da aka fi sani da Ado Gwanja wanda ya saki wasu waƙoƙi guda biyu wato wata mai suna War da kuma Cas. Yanzu dai an watsa masa acid a cikin idanunsa.